Assalamu alaikum mabota wannan channel namu na labarin wasanni, barkamu da sake kasancewa wannan lokacin da mu kawo muku labarin wasanni da dimi-dimin su ga kanun labarun, inda za ku ji cewa Barcelona ta kammala daukan dan wasa daga Leganes mai suna Martini. A bangare guda kuwa mai horar da kungiyar nan ta Tottenham Jose Mourinho ya fito ya korafi inda ya bayyana cewa kungiyarsa tana cikin matsala. Barkanku da sauraron kanun labarun, to ga labarun dalla-dalla. Barcelona ta dauki dan wasa Martini daga Leganes, inda hukumar La Liga ita ce ta bawa Barcelona damar daukar dan wasan cikin gaggawa bayan da aka kammala cinikayen 'yan wasa. Haka kuma ya biyo bayan da Usman Dembele da ya yi jinyan wata 6 inda ya samu rauni a wajen atisayi. Wata sabuwar dokan da hukumar La Liga ta kafa ita ta bai Barcelona damar haka, inda ta bayyana cewa idan dai har dan wasa ya ji rauni daga wata 5 zuwa wata 6 za ta iya neman izinin daukan dan wasa daga wata kungiya a cikin gaggawa. Haka kuma hukumar La Liga ta bayyana cewa duk dan wasan da kwantiraginsa bai kare ba, idan wata kungiya tana so ta dauke shi sai ta biya wani makudan kuɗi, za ta iya biyan fam miliyan 251 kafin ta mallaki dan wasan daga wani kungiya. Haka yasa hukumar La Liga ta amince Barcelona ta dauki dan wasan da bai da kungiya, amma ba zai buga mata wasan zakarun turai ba. Shi dai sabon dan wasan Barcelona ya sa hannu a kwantiragin shekara 4 a tsohuwar kungiyarsa Leganes a watan Yuni da ta wuce, inda ya buga wasan aro a Middlesbrough a bara. Dan wasan bayan komawansa Leganes ya ci kwallo 27 bayan da kungiyar Barcelona ta biya kudin kungiyar kwantiragin shi da zai kare a watan Yuni na shekara 2024. A gefe guda kuwa mai horar da kungiyar Tottenham Jose Mourinho, inda ya fito ya kwatanta wasansu na gab da Leipzig tankar zuwa fagen yaki da bindiga amma babu harsashi a cikinta, a yanayin da yake korafin jinyan wasu manyan 'yan wasan kungiyar. Ita dai Tottenham ta buga wasanta ne ba tare da Harry Kane da Son ba da wasu manya-manyan 'yan wasanta, inda ya fito ya ƙara jaddada cewa suna cikin gagarumar matsala, inda ya bayyana cewa bayan wannan gasar suna da wasu gasanni a gabansu irin su kofafa da gasar Premier League. Dan jaridar BT Sport Diskili ne ya yi wa Jose Mourinho tambayoyi, inda ya ba shi amsa cike da habaici, inda tamkar a cikin magana nasa ya kwatanta masa cewa wasan da za su buga da Chelsea ranar Asabar mai zuwa ne.